ومن شر غاسق إذا وقب واتو دينا شيني قل أعوذ برب الفلق بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس قل أعوذ برب الناس ملك الناس ملك الناس إله الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس من شر الوسواس الخناس lallai kina matakan kokari da dagiya da yake nuna a kan daukan karatun ki gaskiya da za a samu kalan dalibai kalan ki wanda suka bar makaranta su dawo gaskiya da ba karamin ci gaba za a samu gaba daya ga biya musulmai ba gaskiya babu abin da zan ce miki sai dai kawai Allah ya miki albarka ki kara dagewa da karatu domin ci gaba a rayuwar ki malam a gaskiya ni abin da yasa na dawo makaranta ba komai bane saboda akwai wani saurayi na ina bala'in san shi to sai yana son wata ne yana da ilimi sai yake ce mani idan dai har ina san shi to in koma makaranta in yi karatu sai na ga da cewa tunda ina san shi gara in dawo makaranta in yi karatu ko da dan kadan ne in na ga lalle ga inda muka tsaya sai in ci gaba dai to gaskiya kwarai daga sai kin yi tunani mai kyau mai dalili to kuma gaskiya zan ta yake da addu'a Allah ya tuka miki gurin ki Mata ta bauce na daje da kero abin da zai ga saba zai to ba ka san da kenan ba Balkisu watan na abu a garas ka san mijinta ya ba ta kashi malam mangwa am na abu da abin da ka gani ku yi ga na hawo ta wuce gurin wata ku kake nan Na tuba na bari. To kuma kai baka yi wani abu kai baka yi shiru wai san ta je can wurwa ta ne wai can gurin ya koma manta ta je wurin su tantan talaka yana yawwa kana gura a shi amma irin dan kiran nan ma da za a kira gida a ce tana nan ta iso gida babu shi ina dan kira mu hankalin mu ya kwanta babu shi hankalin mu kashe mu mun kira ko ke zuwa ka san ba mamaki bane ke libasa tarho ka san san kauye babu sabe to ka yi magana yanzu kila kare can didi baki ba tarho a tarihin ka tunda aka maka auren gandu na hambura har yanzu ga baka yi na giza ba ka ji magana kenan yaya an kai mai anguwa kamar ga gidaje gaggawa ka ga na hambura barka na hambura barka Allahu akbar kabira Allah wallahi talatu ce lahiyalau talatu nawo ne baba lahiya lau ya gaji ya aiki ya lahiya lau to lahiya lau taladu lahiya lau ah taladu ke ne kuwa amma ke so ke ai ne wai da an zo mu san yanki ne a can koko dai ya akai ne a ce taladu wata hudu maman gida nan kullun ha wajin da ta so to baba yanayin lokaci ne taladu kaga bahari mama na gida mama na gida
duk ba dole mama ta zauna gida ban ba ta zauna gida je hawan jinin ta ya taso yana ta hawhawa ba za mu ce komai ba karshe da dabto yazo auna ta abun awan hawan jinin ma fashe wayi to Allah ya kawo min sauki to amma ya gama kawo sauki dan ma yake da ciwon to tashi ki je gida ko ko hankalin ta ya kwanta ko hawan jinin ya sauka Allah mai iko da aka yi mun ba sunan wani gari daga can cikin cikin Senegal eh wai Lamai da madulle zai na kike ya ta kike ne ai ka san namiji dan mun musulmi ne eh to ba hankali gare shi ba inda zai ga abu ya samu akuya ya uwa shi ko ka fahimta ke malari na'am ban ki magana ka ba to amma ya ta kike ganta ta bai bai da an riga an kawo ya ta wannan yaron nan dan zankwale kwalle nan yaron nan mai dan gashi nan da ce kin ba shi kam shi wai yanzu na hanbura kai ne har yanzu kin ba kake sura talatu abinda Allah ya riga ya ba wanda ya sai hana ai abu ne na Allah dama an ce mutum bai aure mata wani kuma mutum bai haihuwa dan wani salamu alaikum na hanbura ina jin ka kana jina ko ina jin idan ka ban talatu zan kashi hilin gidan ta nunu in baka ai to ko ko hilin kasan waje zaka kaga shi yasa abin duniya ya dame mu a'a gashi Najeriya ta girma idiya ta sai a dauke ni da cijin banza to yaro da girma ma zan kara maka da anguwan anguwan Bauchi lalle ina tabbata kai mai anguwa kai butulli ne ni kai da man can kwanaki da aka je ana ta zargi ana champion diyana ana cewa diyana da ne damar da kai aka hada baki aka ce diyata tana da isa saboda a kashi auren wannan yaro sai ka samu kamar da na hambura to damar na riga na gane kaga abin ya dan mu da kwanaki kenan kai liman ya zo ya shirya mu to kanka da wannan salamu alaikum to abin bari baka sharhi ka ji ka ba ganin Allah ya maka halitta da auki Allah ya maka kai da tsotso dogurdogo wannan doctor nan da kan aikin nan made made shine ummul abai fa shi dabto shi yayi wannan bincike don halittar Allah ne ya mu gano ashe wurin gwada screening na TV wannan ainihin abin dan madi gonda ke sho shine ya samu Allah ran nan ai kai ma screening ne kai da kada hidin naka mana banda ma na hambura ka gobi da banda gida ne ma na hambura banda gida ne ni ina mai anguwa anguwa kai kake zuwa kake mana wannan yaka mai anguwa mana hambura malliman ya ce mai zama lahiya da kai in ba dan mallima ta zama lahiya ba da hambura wallahi ta ajimu da kai mana na man na hambura kai to to me ka taka wallahi ka ban ganin ma ana ce maka mai gari ana gari Allah sama zai yi in buga ka kafa ba abin da zai ka ban ganin nan ka buga ni ga kohon gidan nawa za ka lokaci za ka buga ni ko yayin da ka ban ganin ko da dai magana ka kamar kohon gidan ka ne eh ko ya isa mu hado a magama can magama kuma hado a magama to insha Allah a magaman nan kuwa kake hado a magama ka ji tsoro shikenan macucin banza da wani ana masu abuwa ba ba ne kuma na san kan doma yake gari madadin kuka shauta kuna kara bala'i a ga kohon banza da kohon oyi sai mun dan mai bala'i kai a magama har ne mutuwa zai buyi Ice ife aure ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فاستجب ربك لأخيار الذي خلق فسوى والذي قدر فعلى والذي أخرج المرعى الله تبارك وتعالى yanzu kan gaskiya ga wanda mai sauri ka je ka kula sarakin nan kaga wani ya riga ka ka dubi irin ta yayin da ta yi fa irin dade wanda ta yi in na yawa sai irin haka ai sai wani yanzu ya kwace mu ita to ka san kuma ka san kuma ringa kora wani baka sani ba rabon ka shi zaka samu rabon da wani ko ba rabon ka ba zaka tabbata samun shi ba ka ga shakurin mun ka wallahi ka ta kace to ka san kuma abin zan ga maka ka san ba mutum wanda bi a auren da matan da ba nasi ba
ko ba mu ina jiran ta dawo ne shi da shirye har ma mun gara mun gama komai to ka kwala biya ba gara Alhaji Umar laiya ne ko to Alhaji Umar din ina ganin ba wai yana Dubai ba kuwa to ina ganin haka musamman akwai wata rana da mun kai waya da shi yace sun kai wasu kaya ne amma ina ga satin da zira kace gani eh to shi kenan ba ta san yin taka maka to shikenan nawa tashi mu je karaka ka taka mun sai me mu je akai sadakin nan ni ba na so a wani hago ce yake nan kwallon nan na barka ci tudi amma yake nan ai ya kai re mu je ka taka ta makar ya duhun cikin uwa kan bambaka harshe damuwa ya sani cikin kishin ruwa komai nai banda karbuwa ta makar mujiya a yau uwa aure bautar ilahu ne yau gani ina a damuwa assalamu alaikum ahli lahiya ya gida aiki kwana biyu wai jama'a na kwana biyu ban ganin Mekus ne ina ya shiga ne Mekus ya koya wallahi ya koma a bangare wallahi mu ma mun neme shi sama da ƙasa bamu ganshi ba wallahi Mekus ya tattara koma wallahi bin ni ina kuma wallahi saboda dama danki yazo kuma da yazo yake ba shi haɗin kai ba ko mun ba kya san shi kuma sai ya koma sai ta tsara koma wallahi masallan goma da wallahi dole muka tashi muka ga baya nan ko sallama bai mu ga wuce kuma haka aka yi wallahi mun ma kawai sai ba san kwanaki da yazo ne mun dan samu matsala yana ta sukan banana wallahi shi kuma ba shi da matsala ko ni wallahi yayi take wanki yana yin tafiya zai babu yanda zai yi wallahi shi ne sababi yanda zai iya cha bara'at tunda wannan ko wuce wallahi a bayan kuma tun da ya koma ni na koma islamiya abuna bai ga lobe ne ya ji haushi yake ga makaranta ne mu kuma zamu je nan mu ci wani abu wallahi to sai na ji haushi ni kuma na ga mai magana to bara'atu Allah ya sa dai ki sa ki kwantar da hankali ki sa ki nemi karatu don ilimi ya ji shine mu bude rayuwa a dai dagi saboda karatu na tsoron Allah ne sai da ilimi ake samun cigaba a komai idan zaka yi in baka da ilimi sai kana koma baya komai kai ne ba ya kamata yana da kyau ki dage akan da abin da yake so zaki san abin da yake so insha Allah to barat mu dai zamu wuce Allah ubangiji ya bada abin da ake nema alkhairi mai da hankali ya tare Allah ya wanda mai Na aure mata ta bauce na gajer da kero Nce ife aure Nce ife aure Ayon ka dubi la ta bara shike Aba lele tanfi aure aba lele tanfi aure aba lele tanfi aure aba lele tanfi aure Mafia guru, kai mafia guru. Mafia